Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, oh to your love and mercy, Allahu Allah, Ya Allah don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah, oh my Lord accept this please. السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي masu sauraron mu a daidai wannan lokaci barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na musulunci a mahangar tarihi. Muhammadu Samin Abdulkadir ya kasai ni ne zan kasance tare da ku cikin wannan shiri cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Na mai muku gaisuwa ta ban girma na mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sauraron wannan shiri na musulunci a mahangar tarihi barkanmu da dare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda a halin yanzu muke sauraron tarihin sahabin nan mai girma wato Sa'id bin Amir al-Jumahi, Allah tabaraka wa ta'ala ya kara masa yarda. To shirin namu ci gaba ne akan abin da ya gabata, to amma shirin ya saba kafin ya dora yakan ɗan yi waiwaye, yakan ɗan sake dubo ɗan wani abu na ƙarshe cikin abin da ya wuce a shirinmu da ya gabata don mai sauraro ya daɗa fahimta kuma ya ji daɗin yadda abubuwan suke gudana. To da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu da wannan tarihika na waɗannan manyan bayin Allah da muke ji. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da abin da suka aikata a rayuwarsu mai tsarki. Bayan Sa'id bin Amir al-Jumahi ya musulunta, ya kyautata musuluncinsa. Hasalima, dukkan irin wahalhalun da ake wa waɗanda suka musulunta a farkon musulunci shi ma sai da ya fuskanci wannan a gurin kafiran Makka. Duk da dai gashi a lokacin musulmi an hijira an koma Madinatul Munawwara kusan har an yi shekaru 2 hama an shiga ta 3. To amma duk da haka bayyanar da musuluncinsa a birnin Makkatul Mukarrama ya jawo masa samun jarrabawa daga gurin kafiran Qurayshawa na wannan lokaci. To wannan dalilin ne yasa Sa'id bin Amir sai rika kokarin shi ma yayi intikali daga Makkatul Mukarrama ya hijira dan ya tafi Madinatul Munawwara. Hajara Sa'id bin Amir ila al-Madinati. Sa'id bin Amir yayi hijira ya tafi zuwa Madinatul Munawwara, kuma da ya je Madina walazima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya lazamci annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wa shahida ma'ahu Khaybara wa ma ba'daha min al-ghazawat. Ya halarci yakin Khaybar da aka yi tare da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a shekara ta 7 bayan hijira. Kazalika kuma diyakokin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya fita daga wannan yaki na Khaybar wanda aka yi shi a shekara ta 7 bayan hijira din kamar yadda na ambata, to ya fita tare da ma'aikin Allah. Haka Sa'id bin Amir ya ci gaba da ɗamfaruwa da ma'aikin Allah, yana koyar ibada daga ma'aikin Allah kamar sauran sahabbai 'yan uwansa, yana samun tarbiyya daga ma'aikin Allah kamar sauran sahabbai 'yan uwansa. Haka nan ya ci gaba da zama a Madinatul Munawwara. Walamman taqala an-nabiyul karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila jiwari rabbih. Yayin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ciru ya bar wannan duniya zuwa ga makotaka da rahamar Ubangiji. Ma'ana dai lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi wafati ya koma ga Allah,
to manzon Allah ya koma ga Allah wa huwa radin anhu yana mai yadda da Sa'id bin Amir al-Jumahi. Allahu akbar. Wannan bawan Allah babu shakka ya ci ribar rayuwarsa. A ce annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar wannan duniya ya koma ga Allah yana mai yadda da mutum, babu shakka wannan mutumi ya ƙetare. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda, mu kuma Allah ya ba mu ikon kamanta irin abin da suka kamanta, don mu ma mu samu dacewa a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. To bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koma ga Allah, zalla min ba'dihi saifan masalulan fi aidi khalifataihi Abi Bakar wa Umar, Allah ya da su. Sa'id bin Amir al-Jumahi bayan ma'aikin Allah ya koma ga Allah, sai ya zamo wata takobi zarariya a hannun khalifofin nan guda biyu waɗanda suka biyo bayan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato khalifansa na farko Sayyidi Abubakar Siddiq da kuma khalifansa na biyu Sayyidi Umar al-Faruq. Sa'id bin Amir sai ya zamo zarariyar takobi a hannunsu, ma'ana duk inda suka juya shi nan yake tafiya. Wa asha masalan faridan fadhlan lil mu'min alladhi ishtara al-akhirata bid-dunya wa asara maradatillahi wa sawabahu ala sa'ir ragabatin nafsi wa shahawatil jasadi. Sa'id bin Amir al-Jumahi ya rayu yana wani abun misali a cikin mummunai, yana abun misali ta yadda ya siyi lahira ya biya da duniya, ya fifita neman yardar Allah da kuma neman samun lada a gurin Allah, ya fifita su akan dukkan waɗansu abubuwa da rai yake sha'awa. Hakanan ya fifita neman yardar Allah da samun lada Allah akan dukkan abin da jiki yake sha'awa. Wa kana khalifata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya arifani li Sa'id bin Amir sidqahu wa taqwahu. Ya kasance khalifofin nan guda biyu na Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato Abubakar da Umar, Allah ya da su, sun kasance suna sane da irin gaskiya da kuma tsoron Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta Sa'id bin Amir al-Jumahi da shi. Wa yastami'ani ila nusihi, suna ma saurara zuwa ga nasiharsa idan zai yi musu. Wa yusikhani ila qawlihi, sukan kuma saurara zuwa ga zancensa. Da kala ala Umar bin al-Khattabi fi awwali khilafatihi faqala, Sa'id bin Amir al-Jumahi ya shiga gurin Sayyidi Umar, Allah ya da shi, a farkon karɓar khalifancinsa, wato bayan Sayyidi Abubakar Siddiqu ya shekara 2 yana khalifanci, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi ya koma ga rahamarsa. To Sayyidi Umar al-Faruq shi kuma sai zama shine khalifa na 2. To farkon naɗa Sayyidi Umar al-Faruq a matsayin khalifa, mutane su ne masa mubaya'a, waɗansu suna ma taya shi murna. Sai ga Sa'id bin Amir al-Jumahi, kai a wata ruwaya ma aka ce sai da ya nemi Sayyidi Umaru da su keɓance a cikin wani ɗaki a gidansa daga shi sai shi. Da suka keɓance, faƙwala sai Sa'id bin Amir ya ce wa Sayyidi Umar, ya Umar, ya ce ya kai Umaru, usika an takasha Allah fin nasi, in ne maka wasiya ka ji tsoron Allah a cikin jagorancin mutane, wala takashan nasa fillahi, amma kar ka ji tsoron mutane a cikin bin Allah. Wa Allah ya khalifa qaulika fi ilaka, kada magana ka ta saba wa aikinka. Fa inna khairal qauli, lalle haƙiƙa magana wacce ta fa alkhairi, ma saddaqahu alfi'lu, ita ce wacce aiki ya gazgata ta. Allahu akbar. Bayan Allah kun ji fa, kun ji Sa'id bin Amir al-Jumahi ya zo gurin khalifa sabo Sayyidi Umar dan Khattabi, Allah ya da su gaba daya, amma da ya zo kaji irin yadda yake gaya masa irin wannan nasiha, kaji irin waɗannan gwalagwalan maganganu da yake gaya wa Amirul Mu'minina. Bawan Allah kaji fa, ya ce ya Umar, ka ji tsoron Allah cikin jagorancin mutane, amma kar ka ji tsoron mutane a cikin bin Allah, kuma kada ka yadda zancen ka ya saba wa aikinka, don haƙiƙa mafi alkhairin zance shine wanda aiki ya gasgata shi. Sa'id bin Amir bai tsaya ga nan ba, sai ya ƙara cewa, ya Umar, aqim waje haka liman wallaka Allahu amarahu min ba'idil muslimina wa qaribihim. Yace ya kai Umar, ka tsaye da fuskarka, ma'ana ka lura da dukkan wanda Allah ya ɗora ka a kansa, ya baka amanarsa kake masa jagoranci, a nesa yake daga cikin musulmi ko ku anan kusa yake. Wa ahibba lahum, kuma ka rika so wa talakawanka ma tuhibbu li nafsika, abinda kake so wa kanka, wa ahli baitika kuma abinda kake so wa iyalan gidanka. Wa karaha lahum,
ka riƙa ƙi ga talakawanka, ma takrahu li nafsika, abin da kake ƙi ga kanka, wa ahli baitika da kuma iyalan gidanka. Duk inda kaga gaskiya ka kutsa zuwa gare ta, wala takaffillahi laumata la'imin, kada ka ji tsoron mai zargi a cikin bin Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan Allah, kun ji nasiha daga Sa'id bin Amir al-Jumahi. Ina ma dai a ce shugabanninmu na wannan lokaci su saurari wannan nasiha, ina ma dai a kowane mataki na shugabanni su saurari wannan nasiha ta Sa'id bin Amir al-Jumahi kuma su yi aiki da ita. Kai, bari ka ƙara jin nasihan nan fa. Sa'id bin Amir al-Jumahi ya ce, ya Umar, kaga bai ma kira shi da mukamin ba, dan me nasiha yake so zai mar. Sai ya ce, ya Umar, in ne maka nasiha ka ji tsoron Allah a cikin talakawanka, ma'ana cikin yadda za ka jagoranci talakawanka, amma kuma kada ka ji tsoron talakawanka a cikin bin Allah, kuma ka yi ƙoƙari zancenka ya zama daidai da aikinka. In ka faɗa abu na gaskiya kana aikatawa, domin mafi alkhairin zance shine wanda aiki yake gasgata shi. Ya ce kuma, ya Umar, ka kula da dukkan waɗanda Allah ya sanya su a ƙarƙashin ikonka, a nesa suke ko ku a kusa, ka riƙa so musu duk abin da ka so wa kanka, ka so wa iyalan gidanka, kuma ka riƙa ƙi musu duk abin da ka ƙi wa kanka, ka ƙi wa iyalan gidanka. Duk inda ka ga gaskiya, ka kutsa ka shiga cikinta ba tare da ka ji tsoron zargin mai zargi ba. Faƙala Umar, sai di Umar sai ya ce, wa man yastadi'u zalika ya Sa'id, wane ne zai sami ikon yin haka ya kai Sa'idu? Wa qala, sai Sa'id bin Amir ya ce, yastadi'uhu rajulun mithluka mimman wallahumullahu amra ummati Muhammadin wa laysa bainahu wa bainallahi ahadin. Yace mutum misalin irinka wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya jibinta masa, ya dora masa al'amarin al'ummar Annabi Muhammadu, to babu shakka zai sami ikon yin waɗannan nasihohin da na ambata. Allah tabaraka wa ta'ala ya naɗa ka shugabancin al'ummar Annabi Muhammadu, babu wani tsakaninka kai da shi, da abin da ka yi yana kallon ka kuma yana rubuta abin da ka aikata. Allahu akbar. To bayin Allah, a nan fa wani abin misali ne, wata nasiha ce ga dukkan wani shugaba wanda yake sanya wanye lami lafiya da wannan duniya, kuma ya tashi ranar alkiyama ya gamu da Allah cikin karamci da mutunci. Ya riƙe wannan wasiya ta Sa'id bin Amir al-Jumahi, wacce wa amirul mu'minin sayyidi Umar dan Khattabi Allah yarda da shi lokacin da aka jibinta masa jagorancin al'ummar musulmi. To bayan sayyidi Umar Allah ya kara masa yadda ya zama khalifa na biyu bayan wafatin sayyidi Abubakar Siddiqu kamar yadda muka ambata. To sai dai Umaru ya ci gaba da gudanar da jagorancin al'ummar musulmi. To Allah cikin ikonsa sai ya zamana akwai wani gari da ake ce masa Himsa, wanda a yanzu wannan gari yana cikin ƙasar Siriya ne. To wannan gari Himsa sai ya zama matsala ga Amirul Mu'minina, saboda wannan gari duk sanda aka naɗa musu wani gwamna baya wata 6 face sai sun ta kawo ƙorafin bai musu ba a canja musu. To ana cikin wannan yanayi sai ga mutanen Himsa sun zo gurin Sayyidi Umaru, Allah ya kara masa yadda, sun dai yi halin nasu suna kawo korafin sai an canja musu gwamnan su na wannan lokaci. To anan Sayyidi Umar sai ya tura aka kira masa wannan bawan Allah Sa'id bin Amir al-Jumahi, inda zalika da Umar bin al-Khattabi Sa'idan ila mu'adaratihi. A yayin da mutanen Himsa suka zo don kokarin a canja musu gwamna, sai dai Umar sai ya sa aka kirawo masa Sa'id bin Amir don ya zo ya taimaka masa wajen ya karɓi wannan jagoranci na mutanen garin Himsa. Da Sa'id bin Amir ya zo, waƙala sai dai Umar ya ce, ya Sa'id inna muwalluka ala ahli Himsa. Ya kai Sa'id bin Amir, mun naɗa ka yanzu kai ne za ka tafi ka riƙe mana gwamnatin Himsa. Faƙala ainan take Sa'id bin Amir al-Jumahi sai ya ce, ya Umar, na shartuka Allah tabtinani. Ya kai Umar, ina gama ka da zatin Allah, karka kamun abin da zai fitinantar da ni. Ya ina zaune za ka ce in zama gwamna bayan ina zaune lami lafiya? Dan Allah ka yi haƙuri ya Amirul Mu'minina. Fagadiba Umaru, sai dai Umar shi kuma wannan sai ya fusata shi. Waƙala sai dai Umar sai ya ce, wai hakun kai tanku,
wa ba'atin hazam amra fi uniki summa takallaitum anni, ku kun ɗauko girman al'amarin baki ɗaya kun ɗora min akan wuyana, sannan kuma sai kuke wofinta, ma'ana kuke koma baya daga gare ni. Wallahi la ad'uka, na rantse da Allah ba zan kyale ka ba, wannan mukamin da na naɗa ka sai ka karɓa, kuma sai ka tafi garin Himsa, kuma sai ka je ka riƙe gwamnati. Thumma wallahu ala Himsa, sannan sai dai Umar sai ya naɗa Sa'id bin Amir al-Jumahi ya je ya riƙe masa wannan gari na Himsa. Wa qala, sai dai Umar ya ce, ala na furidu laka rizqan, yanzu ba ma yanka maka wani albashi ba tunda mun tura ka aikin da kai ba ma so kake ba mai maka albashi ba tunda mun maka gwamnan Himsa. Qala Sa'id bin Amir al-Jumahi sai ya ce, wa ma afa'al bihi ya amiral mu'minina, yace me zan yi da albashin da zaka yanka min ya kai sarkin mummunai? Fa inna ada'i min baitul mali yazida an hajati, abinda aka ware na allowance ake bani daga baitul malin gwamnati to ya mafi karfin bukatata, nakan yi saura. Don haka bana bukatar ka bani albashi don ka tura na aikin gwamna a Himsa, ka kyale ni, allowance da kake bani a cikin baitul malil musulmi kadai ya ishe ni, ba sai ka kara min wani albashi ba, shi ma bana iya kashe shi ballantana kuma ka kara min wani, in ka kara min ta tara kuɗi to me zan da shi? Bayan Allah kun ji fa abin koyi, kun ji fa abin koyi bayin Allah, kun ji yadda ake ririta lalita gwamnati, kun ji yadda ake kau da kai ga barin kada a taɓa dukiyar gwamnati ya zama sama da bukata. Sa'id bin Amir al-Jumahi Allah ya ƙara masa yadda, summa ba ila Himsa, sannan sai ya tafi, ya zarce ya tafi can garin Himsa. An ce Sa'id bin Amir al-Jumahi a lokacin da zai tafi garin Himsa don kama aikin gwamnati, ya dawo gida ya shirya jakinsa, dama yana da jaki guda ɗaya. Bayan ya shirya jakinsa kuma yana da matarsa guda ɗaya da 'ya'yansa guda biyu. To sai ya ɗauko jakin, matarsa da ƙananan 'ya'yansa guda biyu sai ya ɗora su a kai, shi kuma sai ya tako da ƙafarsa. An ce da zai fita ma sai da ya biya gurin Sayyidi Umaru ɗan Khattabi Allah ya ƙara masa yadda, ya yi sallama da shi. Sayyidi Umar ya yi ma addu'a, ya yi masa fatan alkhairi, sannan daga nan sai ya fita daga Madinatul Rasul, ya fita daga Madinatul Munawwara, sai ya tafi can garin Himsa don kama aikin gwamnati. Ya je wannan gari na Himsa ya kama aikin gwamnati. Wa ma huwa illa qalilan hatta wa fada ala amirul mu'minin ba'd man yasiqu bihim min ahli Himsa. Ba da jimawa da lokaci mai tsoba bayan Sa'id bin Amir al-Jumahi ya tafi garin Himsa ya kama aiki, to sai ga waɗansu jama'u sun zo gurin amirul mu'minin Sayyidi Umar ɗan Khattabi daga can Himsa, waɗanda kuma Sayyidi Umar ya amince da su matuƙa da gaske. Lokacin da suka zo an ce Sayyidi Umar yana ganin su ma daga farko istirja'i yayi, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda gazatan Sayyidi Umaru sun zo ne su kawo korafi da kukan a canja musu Sa'id bin Amir al-Jumahi. To shi kuma a lokacin Sayyidi Umaru yana ganin fa ya kure zaɓi a cikin waɗanda suke tare da shi, domin shi fa Sa'id bin Amir al-Jumahi fa bayan kasancewarsa sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai yana cikin mafi waɗanda aka yi yakin Badar da su, yana cikin ahli Badar waɗanda Allah ya yi musu gafara. To ashe kaga a lokacin a dawo a ce ana korafi a canja shi, babu shakka amirul mu'minin ya yi inna lillahi, domin me lalubo kuma wanda zai fi shi abu ne mai matukar wahala. To amma mutanen nan dattijai sai suka gaya amirul mu'minin, suka ce a wallahi ba korafi muka kawo ba, kawai dai mun ga an kwana biyu ne ba mu ganka ba, muka zo mu gaishe ka, mu ji labarin yan uwanmu musulmi da sauran duniyar musulmi ya ake ciki, kawai mu koma garinmu na Himsa. Amma ba zuwa muka yi ka korafi ba, ai wannan gwamna da ka kai mana alhamdulillah muna zaune lafiya da shi. To bayan sun gama kwanakinsu a Madinatul Munawwara za su koma can Himsa, faqala lahum, sai Sayyidi Umar ya ce da su, uktubu li asma'a fuqara'ikum hatta asudda hajatahum. Sayyidi Umar ya ce ku rubuta min sunayen fakirai talakawa wanda talauci ya kukumce su a cikin garinku, ku rubuta min sunayensu, muna da dukiya a baitulmali, za mu yi ƙoƙarin yadda za mu toshe musu bukatunsu, za mu agaza musu da wani abu da za su samu ɗan abin da za su rika juyawa a rayuwarsu. Shikenan sai suka rubuta, suka zauna, suka rubuta sunayen dukkan waɗanda suke ganin talauci ya dabaibaye su. Farafa'u kitaban, sai suka ɗauka ko takardar da suka rubuta suka ka gurin Sayyidi Umar. Sayyidi Umar yana karɓa, fa'iza fihi, sai gashi kawai ya gani a ciki
fulanin wa fulanin da wane talakawa ne. Yana cikin duba sai ya ga an sa wa Sa'id bin Amir al-Jumahi. Sa'id dan Amir ma Bajumaihi shi ma talaka ne, shi fa gwamnan fa ake nufi. Faƙala sai Saidi Umar ya ce, wa man Sa'id bin Amir, wanne ne Sa'id bin Amir ɗin da kuke magana ne anan? Faƙalu sai suka ce amirina, gwamnan namu. Saidi Umar sai ce amirukun faƙirin, gwamnan naku shi ma tsananin bukata mabukaci ne, talaka ne? Ƙalu na'am, suka ce ƙwarai ma ku talaka ne. Wa wallahi suka ce mun rantse da Allah, innahu latamurru alaihi al-ayyamu tuwali wa la yuqad fi baitihi narin. Mun rantse da Allah kwanaki masu tsawo masu yawa sukan shuɗe a gidansa ba ɗora tukunya don dafa abinci ba. Fa baka Umaru, Saidi Umar ya fashe da kuka, hatta ballalat tumu'uhu lihiyatahu, har sai da hawayensa ya dansa sai ya jika gemunsa mai albarka. An ce Saidi Umar yana kuka yana cewa Sa'id bin Amir al-Jumahi yadda na zace shi haka ya zama. Sa'id bin Amir bai saki koyarwar da annabi ya masa ba. Yadda na san shi gaban manzon Allah, bayan manzon Allah baya nan bai canja ba, domin dama haka yake a gaban manzon Allah. To gashi har yanzu bai canja ba. Sun ma'amada ila alfi dinarin faja alha fi surratin. Sai di Umaru sai ya doshi wata dinare 1000 ya saka ta cikin wata jaka. Waƙala sai ya gaya wa waɗannan dattijai ya ce ikra'u alaihi salama minni. Idan kun je gwamnan naku Sa'id bin Amir al-Jumahi, ku isar da gaisuwata ku ce ni Umaru ina gaishe shi. Wa qulu lahu, kuma idan kun je ku gaya masa ku ce ba'atha ilaika amirul mu'minin bi hadal mali. Wannan dinare 1000 din amirul mu'minin sayyidi Umar dan Khaddab Allah ya kara masa yadda shine ya aiko maka da ita wannan dinare 1000 din ba dan komai ba, litasta'ina bihi ala qada'i hajatika, dan ka nemi taimako da wannan dukiya dan dukiyar ta taimaka maka a bisa ka biya bukatocinka. Bayin Allah, kun ji fiye da waɗannan mutane suka kasance, kuma wallahi idan da za mu saka zuciyarmu mu kamanta, idan da za mu tsarkake imaninmu mu kamanta, ko da ba mu kamo su ba don su sun yi tserewa da ba za a kamo su ba, amma za mu kamanta. Mutum ya kau da kai ga barin dukiyar gwamnati, ya yi taka tsantsan da ita, ya zama mai tsantseni a cikin dukiyar al'umma, ba don komai ba, don maslahar al'umma ta daidaita, shi kuma ya sauke nauyin da yake kansa ta yadda ranar alkiyama zai kubuta. Yanzu dai mu duba ɗabi'ar wannan bawan Allah mai daraja, wannan bawan Allah mai girma, Sa'id bin Amir al-Jumahi, sahabin annabi mai daraja. Duba misalin da ya bamu, an naɗa shi gwamna da kyar yadda baya so sai da aka yi masa dole. An ce to a yanka maka albashi, ya ce ana bani allowance a baitul mali, wannan ma bana iya kashe su gaba ɗaya, ni ya ishe ni. Dan Allah mutanen yanzu da za mu koyi da irin wannan, mutum ya rika tara dukiyar da ba zai iya kashe ta ba, kuma ba tare da yana kula da hanyar da yake tara ta ba ma. Ba ce aka kaka tara dukiya ba bawan Allah, amma ka lura ita dukiya in za ka tara ta lallai abu biyu ka kula da shi. Abu na farko ta inda kake samu, abu na biyu ta inda kake kashe ta. In ka ƙetare ta inda kake samu, ka ƙetare ka same ta ta hanyar da ya halatta, ba haramun bace ba, ba ta al'umma bace ba, ba rubda ciki bane ba, a'a gominka ne, ka'ida ce ta baka, to nan ka kubuta. To kuma sai ka zo wajen kashe dukiyar, ka fitar da haƙƙin Allah, ka taimaka ‘yan uwa, ka sauke nauyin iyalanka, ka yi wa kai kanka fa yana da haƙƙi a kanka. Kai kanka, domin a tarbiyyar annabi sallallahu alaihi wasallama bai koya mana kana da kuɗi kuma ka takura a kanka, ka kuntata wa kanka, ka jefa rayuwarka cikin kunci. Oh, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana in Allah ya maka ni'ima, a ga ni'ima Allah tare da kai. Dan haka ba hana ka aka yi ka samu kuɗin ka kai yadda kake so ba, amma dai abin da ake bukata yadda za ka kashe kuɗi din ga rika bin ka'idar shari'a, ka siya abin da ya halatta, ka ci abin da ya halatta, ka kashe ta inda ya halatta, ka bayar ta inda ya halatta ka bayar, ta yadda idan ka je ran alkiyama idan an tambaye ka ta inda ka samu dukiyar ka ketare, to kuma idan an tambaye ka ta inda ka kashe ta nan ma ka ketare. Wannan dalilin ne yasa sahabban manzon Allah suke gudun dukiya. Sa'id bin Amir kun ji fa yace baya son albashi, kuma ya tafi ya kama aikin gwamnatin. Da ya je kuma yana cikin tsananin bukata, har ana yin kwanaki da yawa ba a dafa abinci ba a gidansa, amma ko bai taɓa aikowa Madina ba, ko bai taɓa ɗiban na baitulmalin da yake ƙarƙashinsa ba. Dan za mu ji a shirinmu na gaba, suna da kuɗi mai yawa a baitulmali, kawai tsantseni ne, kau da kai ne, gudun cin haramun ne, shi ne yasa ya ƙi taɓa dukiyar, amma da dukiya a baitulmalin garin Himsa. Kai mai sauraro, in Allah yadda ka bi ni shiri na gaba, za ka ji yadda ma shi Sa'id bin Amir al-Jumahi ya yi da wannan dukiya dinari 1000 da Sayyidi Umar ɗan Khattabi ya bayar a kai masa dan
mu sami abin da za mu koya daidai gwargwadon ikonmu. To masu sauraro, saboda yanayin lokaci duka-duka a nan za mu gintse wannan shiri ɗin a madadin abokanan aiki. Ɗan uwanku Muhammadu Thamin Abdulkadir ya kasai nake cewa mu haɗu a shiri na gaba cikin ikon Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.